To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da barkanmu sake sauraro ku a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani akan wannan wayar wato Samsung A21 da kuma Samsung A21s da kuma Samsung A20 wayoyi guda uku za mu yi bayani akan su amma a waya ɗaya za mu nuna duk abin da muka yi a wannan wayar to zai yi a cikin waɗancan wayoyin guda biyu A20 da kuma A21. Wannan A21s ce kamar yadda za ku gani, wannan ita ake kira Samsung A21s. bari mu kunna ta sai ku ga asalin sunan ta, kun ga Samsung A21s. to abin da za mu nuna muku shine yadda za a cire mai ta wannan wayar Google account tare da yan uwanta wato Samsung A21 da kuma Samsung A20. a cikin wannan bidiyon namu da gobe mu za mu nuna muku yadda ai ku cire musu Google account ba tare da kun sha wahala ba. Na gobe ku biyo mu. Assalamu alaikum. Kamar da za ku gani, bayan ka riga ka yi wannan wafin din na A20, A21 da kuma A21s, za ta kawo ka nan wurin. Tana kawo ka nan wurin, abin da ake bukata shine ka kawo layi da ka saka ma pin code ko kuma ce security. Wannan layin mun riga mun saka mai security da shi za mu yi amfani. To yanzu bara ku gani, kana zuwa nan wajen sai ka zo ka taba nan wurin. Bayan ka riga ka mallaki layin ka da security shi, sai ka zo ka taba nan wajen next, sai ka dan jira, sai ka zo ka zaɓi network wato wifi network da kake so ka yi amfani da shi. Sai mu je mu saka security, sai ka yi mu saka yawa yana yin connected abinda ake so kawai kar ka motsa ko ina, kawai ka tsaya daga nan sai ka taba nan wajen add network, sai ka zo nan wurin wajen alamar settings a keyboard ɗinka. yana zuwa da kai sai ka zo ka taba nan wurin, kana taba shi sai ka zo nan zaɓin na ƙasa shi ma sai ka taba shi, kana taba shi sai ka zo nan wajen shi ma sai ka taba shi, kana taba sai ka zo ka taba nan wajen ringtone, kana zuwa sai ka zo nan wajen sim1 sai ka taba shi ma, yana zuwa sai ka zo ka taba nan plus, kana taba plus sai ka zo ka taba nan wajen search, kunga gashi nan sai ka zo ka taba shi, kana taba shi to shi sai ka kawo layin ka da ka saka ma pin code tun daga farko, sai ka saka shi a wajen saka layin shi sai ka zo ka tura, amma kar ka tura shi kar ya wuce can duka gaba ɗaya. kawai abin da za a yi shi ne ka ɗaura hannunka yatsanka, babban yatsanka saman wajen tura gidan line, sai ka ɗaura yatsan guda nan wajen alamar screen wajen alamar voice recorder din nan, kun ga ko gashi. to shi daga lokacin da tura wannan zan kokari ci gaba da taba wannan nan wajen, zan ci gaba da taba wannan wurin recorder din kamar yadda za ku ga. yanzu tura sai in fara tabawa, kun ga yanzu gashi yawa kamar yadda za ku gani, kun ga yanzu ina cikin tabawa ya riga ya kawo ni nan wajen security. yana kawo ka nan abin da ake so kai kawai shi sai ka zo ka cire layin. yana kawo nan wajen security sai ka cire layin daga cikin wayar, ka ciro shi. zo bari mu cire layin yau kamar da za ku gani yanzu mun ciro layin daga cikin wayar. kana ciro layin daga cikin wayar zai kawo ka nan wurin, kun gani yana nuna maka nan wajen sai ka taba nan ok. kamar da za ku gani kana taba nan ok sai ka zo ka janyo nan wajen, kana ta janyo shi sai ka taba nan wajen alamar padlock, alamar nan wajen alamar makulli. kamar da za ku gani alamar wajen rufewa sai ka taba shi, kana taba shi zai kawo ka nan wajen, yana kawo ka nan sai ka janyo nan, kun ga ko kana yana kawo ka nan wajen sai ka zo ka taba nan, ka ci gaba taba nan wajen kai taba shi. kana gama taba shi to abin za shi ne sai ka zo ka taba nan wajen devices din nan, devices sai ka taba shi. yana kawo ka nan wajen sai ka dan jira, kana taba nan wajen devices din sai ka dan jira, bari ya gama, ka dan jira shi yawa. yana gamawa zai kawo ka daidai nan wajen, yana kawo ka nan wajen sai ka taba nan wajen don, kana taba nan wajen don din sai ka zo ka taba nan wannan wurin nan alamar n din nan sai ka taba shi. kana taba shi zai kawo maka settings, sai ka zo ka shiga nan wajen settings. yana kawo ka nan wajen settings din sai ka zo ka duba nan kasa inda aka rubuta about media and devices, sai ka shiga nan wurin. yana kawo ka nan wajen to abinda ake so shikenan sai ka zo ka taba nan wajen nan wurin sai ka zo ka taba shi. kana taba shi zai kawo ka nan wajen, yana kawo ka daidai nan wajen sai ka zo nan wajen permission din nan, permission sai ka taba shi. yana kawo ka daidai nan wajen permission din, kana taba shi ka shigo nan wajen to sai ka zo ka taba nan wajen alamar search din nan sai ka zo ka taba shi. kana taba shi to abin da ake so kai daga nan shine sai kai searching na Chrome, sai ka rubuta Chrome kamar yadda za ku gani gashi
mun rubuta Chrome, kun gani Chrome, kana taba shi sai ka zo ka taba nan wajen, kun ga sai ka taba shi, kana taba shi zai kawo ka daidai nan wajen, yana kawo ka nan wajen abin da za shi ne sai ka zo ka taba nan wajen open, kun gani ga wajen da ya rubuta open, kun ga ko sai mu taba nan open, kana taba open zai kawo ka daidai nan wurin, yana kawo ka nan wajen abin da za shi ne sai ka taba nan wajen, sai ka sake ka je next, sai ka zo ka taba nan wajen no thanks, kana taba shi zai buɗo maka nan wurin, yana buɗo maka nan wajen abin da ake so kai kawai shi sai ka zo ka taba nan wurin, kawai kana taba nan wajen abin da ake so kai sai shi kenan sai kai sacin na techno care, kunga ga application din techno care apk techno care, kunga gashi sai ku taba shi techno care, sai ka taba shi, kunga ko sai ka taba, kana taba shi zai kawo ka daidai nan wajen, to abin da ake so sai ka zo ka shigo nan wajen, kunga nan wajen gashi sai ka taba shi, kana taba zai kawo ka daidai nan wajen download, yana kawo ka nan wajen sai ka taba nan wurin download, zai kai ka zai yi kasa da kai, yawa yana yi kasa da kai to shikenan sai ka zo ka duba nan kasan, yana kawo ka daidai nan wajen sai ka duba nan kasa, sai ka duba yana ka rubuta download technique sai ka shiga, yawa yana kawo maka nan wajen shikenan sai ka taba nan wajen alamar kana so ya ajiye maka wannan application din akan wayar ka, sai ka taba okay, yawa daga nan sai ka dan jira ya gama shigewa, yana gama shigewa sai ka install din shi, bare ku gani bara mu dan jira ya gama shigewa, za ka dan jira shi ya gama shigewa saboda akwai matsalar network ne shi yasa bai saurin shigewa ba nan wajen mu, amma kai idan kana da kafin network zai saurin shigewa, to kamar yanzu za ku gani yanzu gashi ya riga ya shigo, to abin da za a yi shine sai mu install din shi, sai mu ba Chrome dama mu ce muna buƙatar ta yi mana installing application, sai mu je nan mu zo mu dan dawo baya kadai, yawa shikenan sai mu taba install, kun ga kamar yanzu za ku gani ga application ne yana installing, yana installing, yawa daga ya gama installing zai nuna muku nan wajen, yana nuna wajen sai ka taba mai nan wajen, yana gama sai ka zo nan wajen done din, sai ka taba nan wajen done, yana gama nan wajen to shi kenan sai ka zo ka dawo baya, abin za shi ne sai ka zo nan wajen dawowa baya, sai ka taba, sai ka kara ka taba, sai ka yi ta dawowa baya a hankula ka yi ta dawowa baya, sai ka kara ka dawo baya, yawwa kunga zai dawo da kai nan wajen Chrome din, sai ka kara ka dawo baya a hankula, yawwa daga nan zai dawo da kai nan wajen da kai sacin na Chrome, kunga ko gashi ya nuna nan wajen sacin na Chrome, to muna gama su kenan sai mu goge wannan Chrome din, sai ka goge wannan sacin da kai na Chrome, sai ka rubuta apps app, kunga ko kamar da za ku gani shi gina yana nuna maka nan wajen, to shi gina sai ka zo ka taba nan wajen apps, yawa zai nuna maka nan wajen, yana nuna maka nan wajen sai ka zo ka taba nan wajen dot din nan guda uku, sai ka taba su, kana taba sai ka zo ka taba nan wannan zaɓe na ka rubuta show system apps, shi kenan kun gani shi ko sai ka taba shi, kana taba shi kenan sai ka zo ƙasa kai ta tafiya sai ka zo line G sai ka duba wajen aka rubuta Google Play Services, bari mu ga Google Play Services, kun gani gashi an rubuta Google Play Services, to abin zai kana taba shi ka shigo ciki to sai ka danna disable, ma'ana kashewa su kenan sai ka kashe wannan application ne, kun gani yanzu mun riga mun kashe shi, to abin zai shi kenan sai mu dawo baya, sai mu ƙara mu dawo baya, yawa zai dawo da mu daidai nan wajen sacin ne da muka yi sacin apps din nan, to shi kenan sai mu goge shi, sai mu goge sacin apps din nan da muka yi, sai mu goge, muna gogewa to abin da zamu yi to shine sai mu yi sacin na account, sai mu rubuta ACC, kun ga alamar account kenan ko, to zai nuna mana nan wajen alamar makullin nan, kun gani alamar key, sai mu zo mu taba shi, muna taba shi zai kawo mana nan wajen, sai mu zo mu taba nan wajen accounts, muna taba sai mu zo nan wanda aka rubuta add account, yana kawo mana sai mu zo mu duba nan inda aka rubuta Google, sai mu shiga ciki, yana kawo mana to shigen sai mu zo nan wajen zai nuna nan wajen shigen sai mu taba okay, sai mu shiga nan, yawa daga ka shiga nan wajen wurin Google din zai nuna maka nan wurin, yana nuna maka nan wajen abin da ake so kawai shine sai ka sa email address ɗinka wanda ka san kana amfani da shi, wanda ka san password din shi, ka san username din shi. Yanzu misali bari mu yi amfani da wannan namu, bari mu yi amfani da wannan
Yawa kamar yadda kuke gani yanzu muna amfani da namu, to kai ma haka za ka yi ka sa email address wanda ka san shi kuma ka san password din shi. Yanzu bari mu saka namu password. Yawa kamar yadda kuke gani yanzu mun saka namu password. Yanzu abin da za a yi shine sai mu je next. Kamar yadda za ku gani yanzu sai mu je next. Yawa muna zuwa next. Yawa kun ga yanzu ya nuna mana welcome, yana nuna mana nan wajen shi sai mu kara zuwa next sai mu dan jira shi. Kamar yadda za ku gani ya riga ya saka mana Google account din. To abin za a yi shine sai mu dawo nan baya, mu dawo yanzu abin za a yi yana nuna maka nan waje sai ka danna nan wajen close up sai ka dawo baya. Kun ga ko sai ka kara ka dawo baya, sai ka kara ka dawo baya. To shikenan yana kana dawo baya sai ka kara ka goge nan wannan sacin din da kai na ACC din, kawai shikenan sai ka yi sacin APP apps din kamar da kai farko. Shikenan sai ka zo ka kara shiga nan wurin, zai kawo ka nan wajen, yana kawo ka nan wajen sai ka zo ka taba nan wannan dot din guda uku. Kana taba sai ka zo ka taba wannan zabin na karshe reset app. Kana taba shi to shikenan zai kawo maka nan wajen, sai ka zo ka taba nan wajen da aka rubuta reset app din nan sai ka taba shi. Kana yin haka to shikenan kawai abin da ake so kai daga nan shikenan sai ka kashe wayar ka kunna ko kuma ka yi restarting ɗinta. To abin da za a yi shine mu bari mu yi restarting ɗinta tunda aiki muke yi. Bai ku ga ta kashe kanta ta kunna kanta. Bai ku gani yanzu sai mu dan jira. Yawa kamar yadda kuke gani yanzu gashi wayar ta riga ta kunna kanta sai mu dan jira ta. Yawa kamar yadda kuke gani tana gama za ta rinka yin haka, za ta nuna nan wajen. To shi kenan abin za a yi shine sai mu danna nan wajen back sai mu yi back ko kuma mu yi cancel ma kawai mu ci gaba da yin cancel ko kuma mu je okay har sai dai sai wannan application din ya kauce. Yau kamar yadda kuke gani kana daddanna back ɗin sai application din ya kauce, yana kaucewa to shi sai ka zo ka taba nan wurin, sai ka je nan wajen sai kawai ka je next, ka dan jira ya gama, yauwa zai kawo ka nan wurin sai ka kara ka je next, sai ka dan jira shi ya gama checking updates, ka dan jira shi dan jira ya gama saboda akwai dan nauyin network. Yauwa kamar yanzu ku sai ka zo ka taba nan close up. Kamar yanzu ku gani yanzu gashi ta nuna cewa lalle an saka Google account akan wannan wayar. Yanzu alamar cewa za a ci gaba da amfani da wannan wayar kenan. Yanzu kamar yanzu ku gani sai mu je next, sai mu jira mu dan ƙara jira kaɗan. Yauwa daga nan shikenan zai nuna maka cewa kana buƙatar kai copy din data din, sai ka ce no baka buƙata don't copy, sai ka taba shi. Daga nan shikenan sai ka je next, sai ka dan jira ya dan gama, ka dan jira. Yauwa daga nan zai nuna maka nan wurin, yana nuna maka nan wajen abin da ake so shine sai ka nuna baka buƙatar a yi amfani da wannan abin daga yanzu nan, kawai ka je next. Yauwa shikenan sai ka zo nan next, accept amin. Yawa yana zuwa da kai nan wajen sai ka danna skip, sai ka je skip anyway. Kamar yadda za ku gani zai kawo ka nan wurin, yana kawo ka nan wajen sai ka zo ka taɓa wannan zaɓin tick din nan kawai ka cire musu duka. Kana zuwa sai ka je okay, sai ka taɓa nan wajen okay. To daga nan shi sai ka ɗan jira ta gama loading din za ta yi. Kamar yadda za ku gani sai ka ɗan jira ta gama, kaɗan jira ta, kaɗan jira, kaɗan ci gaba da jira kaɗan. Yauwa kamar yadda kuke gani kana gama jiranta za ta nuna maka nan wurin, tana nuna maka nan wajen sai ka zo ka cire wannan tick din da yake kai, ka cire shi, ka cire duka. Kawai shi gina sai ka je next, kawai sai ka zo ka taɓa nan wajen skip, kawai shi sai ka zo nan wajen skip again. Kawai kun ga yanzu zai nuna maka all done, sai ka taba nan wajen finish. Kun ga daga nan ka riga ka gama da matsalar wannan wayar, ka riga ka buɗe ta wayar za ta dawo ta ci gaba da aiki ko kuma ta ci gaba da amfani kamar yadda aka saba da ita. Kamar yadda kuke gani yanzu mun riga mun gama da matsalar wannan wayar, mun riga mun buɗe ta, yanzu za a ci gaba da aiki da ita yanda ya kamata. Assalamu alaikum, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Taba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi
sannan ku yaɗa wannan ɗauka.